Hello, ina yawan sa turanci a magana na amma ban san me yasa ba ko sabo ne. Ina son in rinka yin Hausa saboda gaskiya ina son yare na matuƙa. A ko ina na je ban ruwa na ina zuba shi yanda na ga dama saboda na san ba kai ni son yare na ba. In dai kawai ba za ku gane ba ne. So abin da zan ce yanzu shine ga gayuna masoya da suke saurara a yanzu ina son su ƙara buɗe kunnen su kamar yadda suka saba saurara na. Hausa bayi da ƙarfi a bakina amma zan yi try saboda sabo ne, sabo da zama da inyamurai. So abin da zan ce yanzu shine da Allah ku yi haƙuri da ni. Kun san wani lokaci ya kamata a ɗan rinƙa yin abun dariya. So shine abin da zan ce shine yanzu wanda suke saurara na gama da maganan soyayyan da muke yi. Gaskiya ni na san yes soyayya wani abu ne wanda ake cewa nishaɗi. Me nishaɗi? Wani abu da zai rinƙa kwantar maka da hankali, ya sa ka natsuwa, ya sa ka kana ma shigan kaya. Ka gane in ma ba ka shigan kaya da in ka fara soyayya za ka so kana fita da tsafta a ganka kana kyau, kana kyan gani komai yana fita lafiya. So abin da zan ce shine yanzu ba da a gurguje ba. Na san dai abin da zan share ɗin yanzu game magana ne kawai da wani labari na soyayya ga wani ko na ji ko na gani ko aka bani. Watan shine abin da zan ce wani ne yake soyayya ko ba haka ba suna soyayya tun suna secondary school har suka gama secondary school. So lokacin da suka gama secondary school aka kawo maganan auren budurwan da suke tare da ita. So suna tare lokacin nan shi kuma gaskiya babban yaron bai da kuɗin aure lokacin yake ga iyayen. Yana son auren amma gaskiya shi yanzu bai da kuɗi saboda baya da asalin jarin da zai ce zai biya sadaki, yayi wannan, yayi ɗawainiyanta bayan da zai iya. So aka faɗa iyayen su ma iyayen suka faɗa aka ji dai aka tattauna aka ce gaskiya a'a tunda bai da kuɗi gaskiya ba za a iya aure da shi ba. Muna nan da fatan dai kuna jin wannan labarin kuma za ku ɗan dakata har in gama. Na gode sosai. So shikenan suna nan sai ta je ta auri wani bayan kama an samu shekara 3-4 sai wancan Allah ya mai rasuwa. Amma ba su da 'ya'ya, ba su samu 'ya'ya ko ɗaya ba. Shikenan Allah ya mai rasuwa ta dawo gida ta gama idda kuma wancan lokacin shi kuma kaji wata ikon Allah shi kuma ya riga ya yi kuɗi. So ya riga ya yi kuɗi sai irin aka kawo mai labarin nan gashi abin da ya faru. Wance fa ta fito asalin mijinta Allah ya mai rasuwa. So ya gani zai aure ta ko yaya ne ce zai aure ta mana gaskiya saboda dama can yana son ta saboda alluran da ya faru ba wai wani abu ne na laifinta ba. Rasuwa ne kuma yana kan kowa, mutuwa yana kan kowa. Ce shikenan fine. Aka ce to kamun a yi aure za a je a yi testing. Za a je asibiti a yi testing komai. Aka je asibiti aka yi testing wani abun al'ajabi ana testing sai ta fito da HIV da muka sani shine ƙanjamau. Shikenan da ta fito da shi aka fara haya. So yanzu abin da zan ce anan fi sabilillahi in kai ne ka yi nazari akan wannan labarin da na bada. Kai meye ka gani? Meye matuƙa cikin ita da shi? Waye zai zauna da yanzu shi zai iya zama da ita? Ku tuno farkon labarin abin da ya faru. Yanzu shi zai iya zama da ita ko kuma ya ka gani? Ina so dai da Allah ku rubuta comment ɗinku duk wani bayani da kuka ji har in dai kun gamsu. Mu haɗu a na gaba game da labarin soyayya kala ne daɗi. Ji daɗin ku lafiya.